ta ce mijinta ya rasu, to za ta iya auren mijin ƙanwarsa? Mijin ƙanwarsa, da ba abin da ya hana. Mijin ƙanwarsa, ƙanwar shi wacce take auren. Ai ko ƙaninsa ma za ta iya aure. Yana da ƙani shi ko yana da wa. Zai iya auren wato matar wansa ko matar ƙaninsa da ya rasu. Bayan ta gama ta kaba. To balle kuma mijin ƙanwar, kaga abin ma yayi nisa. To me alaƙar mijin ƙanwar mijinta da ita da shi? Ba su da wani, ko ƙanin safa da suke uwa ɗaya ba za ta iya aure, ba mijin ma ƙanwan da yake yayi ma yi nisa da yawa, ba matsala. Haka ne.